ya FADIMA. Salamu alaiki ya FADIMA. A farko rabu zan sa gwani, shi ya cuta ya yo magani. Ilahu ka kara ballamani, zan yi yabanta yar shugaba. Yi salati rabu ba adadi, gama yi kisa yi bin sanadi. Alai da sabon Muhammadi, rayuwa ta su sun ba shugaba. Allah da wali ya yi kasa da su, Tijjani da Jilani baya su, Shehu da Shehu nasa da su. Barhama ba zai kisa ka ba, da Shehu butuhi gatan mu ne, Maula ya harazimi na mu ne. Sijira biyu da amanar ka ne, si da Abbas daɗi wuya zai kira. Dan Fatima ɗan Imam Haidara, daɗi ya ishe ni dai kaubara. Wani zancen ɗan jira, kabina hankula mai jira. Muna kofar gidan Kausara, mu zube kasa duk mu yau kaubara. Assalamu alaiki ya FADIMA. Assalamu alaiki ya ahluma. Assalamu alaiki ya ummina. Assalamu alaiki ya mu'mina. Assalamu alaiki ya sayyada. Assalamu ala badulin rida. Assalamu alaiki ya sadiqa. Assalamu alaiki kofar shiga. Assalamu alaiki ya aruba. Wani zo niki ba da barbar ba, ya masa kwai ɗiyar shugaba. Autan Shu Ara wani na gide, mai yin da'awa da kaunar gide. Ko ina nake zara nisan gide, ke sani na daina yin fargaba. Kowa da gwanarsa in ka kula, wata tasu gwanar ta na ingila. In ka ga duka sa fitila, Zara'u ba za a gano ta ba. Ka girma sanin dukan malamai, ko za a tare duk ƙoramai. Akan ta fege dukkan lamai, ba zai yi zana ainihinta ba. Wa zai iya gane kurman baki, sanin sabarwa alkaliki. Ina kuke masu yin markaɗe, na da tsaki a getan kaɗe. Kukan kuciya jawabi yake, kowa ya shigo ta ƙofar su ne. Siran sai dai yana son kuɗi, kuma yayi riko da ƴaƴanki ne. Kairi ƴaƴar gidan shugaba, ta gaban ilimi muke magana. Karanka ta kafi sanin masana, yana a hannun mahaifinki ne. Kofar ilimi ko angonki ne, idan na jini ana yi yaban wata wacce ba umma ba. Zuciyata ni fa zafi take,
kamar an sa wuta an dafa. Ce musu wai ina suka bar kotu kwafin kirar cikin shugaba. Idan ta biyo hanya tana tafiya, har ashabu suke kiran girbiya. Wasu su ce gacin zuwan shugaba, wasu su ce mamun mu ce FADIMA. Wai ni mene zana ce kanki ne, tunda na waye gari na san ki ne, kuma na yi riko da ƴaƴanki ne. Ni da Yahuza duk masoyanki ne. Na zara gabanki na kas da kai, kaitoci na ki yarjan na kai, dan annabi shugaban talikai. Yarje mun zara yin ganki ne, a daren yau gobe ko yanzu ni, duci na ke na bawa tuni. Sannan autar shugaba FADIMA, ummul shirfa mun sallama. Burin mu ganin ki ya FADIMA, mu ganki a yanzu ko anjima. Kyakkyawa mai rabon kyau gwana, ummul hasanin zan zayyana. Sirrin da yake cikin kalbuna, yarna na Khadija tilkobura. Ƙaunar ki kaɗai nake nai zara, wazirin ɗan Sarinar ki ne. Yahuza Mahamud naki ne, mai tsantsar son mahaifinki ne. Mai san shirfa wa ‘ya'yanki ne. A nan ne zara zan dakata, ki karen kyautukan bazata. Aliyu Sarina na ambata, na Abbas na Kano da babban gida. Ki ban dama na karo wata. Salamu Alaiki